Hello viewers, ni ce mai suna Alpha Charles Borno. Still ina son yin magana ne akan lesbian. Domin wannan ishin lesbian din yana ci mun tuwo a ƙwarya. A ce mace tana neman mace ƴar uwarta, waɗanda ya kamata ta kashe ma iyayenta sai je tana kashe mace ƴar uwarta. Miye kuke samu? Ina so in sani miye daɗinta. A ce mace wai har wai suna faɗa ina son ki fiye da kowa, har auren ki zan. To idan kuka yi auren don ku tumar buro ubanku, ta yaya za ku haifu? Ko ba ana aure bane dan a hayayyafa? Gaskiya ba, wallahi mata kuna bani kunya. Ga zan kaɗan maza a waje, ki bi duk wanda zaki bi. Ke mace ne, Allah ya halicce ki a mace. Ina ga a yanda kike a mace kina da kowane right da in namiji ya miki, you will do and try your best to see that kin attracting wancan namijin har ya zo ya ce yana son ki komin taurin kanshi idan har kin cika mace. Amma za ki zo ki dinga bin mace ƴar uwarki har wa kuna magana aure. To don ku tumar buro ubanku idan ba ku yi auren ba, fasa ɗan halak. Ku yi auren mu gani. Ni kawai ina son in san miye daɗin lesbian. Miye daɗin lesbian? Kun cika mana ko ina da lesbian. Kuna ɓata yaran mutane. Amma ku anya ko kuna tunanin hukuncin Allah? Miye amfani shi? Tsinuwan iyaye fa. Ya aka kare da tsinuwan iyaye balantana na Allah mahaliccin mu? To gaskiya ku ji tsoron Allah. Ni dai na faɗa, duk mace da ta ce mata na suna ban yafe mata ko ba zan taɓa yafe mata ba don kutumar buro ubanki.